Yawa kamar yadda muka yi bayani, nan kun ga garden ne na cikin estate ɗin. Yes, wayancan 3 bedrooms ne da suke kallon ku, kuma nan in ka yo nan muna da 5 bedroom duplex ɗin nan. Yes, so shigo mu je mu ga me yake ciki. Yawwa, so kaga nan in ka shigo kamar wani ɗan anteroom ne, kamar wani guri ne da baƙinka kafin a yi musu iso za su iya kasancewa a nan. Sannan in case in suna da buƙatar toilet, kaga ga toilet ɗinsa na anteroom. Okay, sannan in ka biyo ni nan muna da ƙatoton falo. Wannan shine ƙatoton falo na ƙasa kenan. Well, sannan in ka biyo ni nan muna da, za mu iya kiran nan dining room, if you like, kuma in ka so ka ɗan bar shi wani shi ma ɗan ƙaramin mini falo, amma dai a ƙa'idarsa nan dining room ne. Sai ka biyo ni. Yes, nan muna da kitchen. Yes, nan duk girman nan gurin kitchen ne, sannan nan kamar store ne haka, inda za ka ajiye abubuwa na kitchen. Sannan nan backyard ƙofa ce wacce za ta fita da kai bayan gidan. Yes, so kafin mu tafi sama nan, bayan anteroom ɗin nan da na gaya ma, sannan ga 1 bedroom a ƙasa. Za ka kira shi guest room ko ka kira shi boys quarters room, so ga shi dai shi ma ga toilet ɗinsa. Yes. So a taƙaice dai kaga a ƙasa kana da anteroom, kana da falo, kana da dining room, kana da kitchen, sannan kana da guest room ko BQ. Yau, so yanzu za mu hau sama kenan. Well, alhamdulillah, so nan a sama kana da wani ɗan mini living room. Wannan mini living room ne. Okay, in ka biyo ni nan kuma kana da 1 bedroom da toilet ɗinsa. Yes, nan in ka ga dama gurin drawers ne na sa kaya, ko kuma yes, nan za ka bar shi gurin saka kaya. Sannan a cikinsa again ga balcony. Ka fito za ka ga view ɗin na cikin estate ɗin naku, up view from the balcony kenan. And then in ka ƙara dawowa mini living room ɗinka, sannan muna da 2 bedrooms again. Mu fara da wannan, ka gan shi ma very big one. Sannan ga toilet ɗinsa. Ga toilet ɗinsa. Yawa, so ga ɗaya, another bedroom. Kuma ga toilet ɗinsa. So in summary, wannan shine 5 bedroom duplex wanda kuɗinsa yake akan miliyan 100. If you like, ka biya at once ka samu discount na 5%, ko kuma ka biya har zuwa wata 24 kana biya a hankula, bayan ka yi making payment na 5%, 10%, that is miliyan 10, sannan ragowar a yi ma splitting ɗinsu. So wannan dai a taƙaice shine abin da zan ce ma.
masha Allah.